Bayan da mai nasara ya yi dogon tafiya, sai ya tsaya ya da zango, ya yi farautan naman daji, inda ya samu ya ɗan karya kumallo, kana ya samu guri ya kishingiɗe har barci ya zo masa. Yana cikin barcin ne sai wani aljani ya fito masa. Ka san abinka da gwarzo kuma jarumi, don haka ya shiga cikin dajin bai tsorata ba, sakamakon kukan dokinsa da ya tayar da shi ya san wani abu ya faru. Inda suka yi arba gaba da gaba da wannan aljanin, suka kuma gwabza fada a tsakaninsu. Bayan an kai ruwa rana tare da ɗauki ba daɗi, mai nasara a ƙarshe ya yi nasara. Mai nasara ya yi nasara akan wannan aljanin.